a yanzu na gaya ma billahi la ilaha illa inna na dau duniyar nan da buri ina ba na san da mutu din nan ni fa yanzu da na mutu kwara inda makiyayi ba abin da ya dame ni komai wani ciki ka ko da ne na samu ne ma zan ga haram cikin da zan ga kane kai la ilaha illallah ai na san ni so ki ma kudin kudi ma jama'a assalamu alaikum aminu wa alaikum assalam lafiya kaga a ce da zan kudin gwata kudi ma ni kai inna lillahi ni ban san ma me ni gida ma zan yi gaskiya a rama ka da gudu da fadi ka kai dan gwata a kudi ai sun ba fi ni kai da Allah ko gane ni bane ba wai wallahi mu gane ka ba au ku ce ya hanci iska nake ni ma ku gane ni a to na ga wabi ma kake mu to da muka san ka waye kai ba mu gane wannan labarin na da ake kuba ma kusan da ba ni ma ni da ne kudi ba baka san ne ba ma kai ba kai waye kai an yi ku san